Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu ko ina a cikin fadin duniya barka kowa da warhaka da wannan lokaci da zai kasancewa da mu a cikin wannan shirin namu na sharhin dambe. Shiri ne da kan zakulo muhimman batutuwa kuma mu yi sharhi da fashin baki da hasashe. Muna hasashe akan damben da za a yi gaba da kuma sharhi da fashin baki akan damben da ya riga ya gabata. Haka zalika mukan ɗauko muhimman batutuwa kuma mai musu wato fashin baki don mutane su fahimci abin da muke tattaunawa. Gaskiya ne. Godiya ta musamman ga ilahirin masu kallon mu na faɗin duniya, musamman masu wato aiko muna da shawarwari da tambayoyi da gyara da kuma wato tallafa ma wannan shiri, musamman Alhaji Nafi'u Dogon Dila na garin Gusau, akwai wato Alhaji Ali Mai Zinariya, Ahmadu Gari Mai Mota, akwai Yunusa Mai Agogon Hannu, Usman Shagari, haka zalika sai Alhaji Sa'idu Maiduguri da Shamsu Gwammaja Kebi Kano da kuma Alhaji Ali Koki. Da wanda muka kama suna da wanda muka kama suna ba duka muna yi kowa fatan alkhairi. Godiya ta musamman ga mutanen da suke danna mana subscribing a channel ɗinmu sabo da muka buɗe, wato Al-Amin Sakkwato TV, domin ganin cewa shi wannan channel ya samu karbuwa, kasancewar da wancan na farko ya samu matsala, har yanzu ana kan gyara kuma muna ganin irin wato kokarin da kuke yi. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Amin amin. Akwai abubuwa guda biyu da muke son mu tattauna yau, waɗansu muna buƙatar mu ɗan yi sharhi kansu, wasu kuma mu duba yadda abubuwan suke tafiya. Bari mu bada misali, yau za mu haudira a jihar Kebbi kuma za mu shiga garin Argungu, gidan dambe na Alhaji Aligi na garin Argungu, inda ake gabatar da shahararren damben mota a garin Argungu, wato dambe ne na wanda aka sa na kananan hukumomi shi ma can a jihar Kebbi. Tun dai daga zagayen farko, zagaye na biyu, yanzu an kai za a buga gasa ta kusa da na ƙarshe, ko in ce kusa gama na ƙarshe yanzu. Yadda scenario din yake yanzu, akwai shahararren wasa guda 4 a tsaye. Na farko, Bahagon Jamilun Bangi ya ɗauko hutu, haka zalika Dogon Dogo Mai Takwasara shi kuma ya yi nasara kan Dogon Cisco. Yau za a yi ta kare tsakanin Dogon Shege Mota, wato Dogon Bahagon Audu Argungu, da shi wato da Bahagon Tabara daga ɓangaren Gurumada. Bari mu duba a yanzu ga yadda alƙalumma suke nuna. Dogon Dogo, to san in ce yadda batura ka cewa man to beat. Na'am. Wanda shi ne favorite na ya ci wannan mota ga yadda Hausawa ko kuma fassara da Hausa shine mutane sun kai kyautata zaton cewa zai ci wannan mota, in an ka duba irin jarumta shi, an hakutanta ta da saura da irin abin da ya cikin wannan shekara har zuwa yanzu, kuma da abin da ya ma anan ɗin Argungu, da abin da kuma ya yi nan Argungu din. Gaskiya ne. To bari mu duba sauran contestants kafin mu dawo kan Dogon Dogo Mai Takwasara. Na'am. Akwai dambe tsakanin Dogon Shege Mota da shi da Bahagon Tabara. Na'am. Shi wannan damben shine zai deciding wa zai buga wasan ƙarshe kuma wa zai nemi na uku. Na'am sosai. Yau idan Bahagon Tabara ya buge Dogon Shege Mota, Bahagon Jamilun Bangi ya kai final shi. Ya kai final direct. Idan kuma Dogon Shege Mota ya buge Bahagon Tabara, shi kuma Dogon Dogo ya kai final. Sai dai a zo tsakanin shi kuma Bahagon Jamilun Bangi da Dogon Shege Mota, a yi deciding guda ban mu guda. Ya hake ganin damben Bahagon Tabara da Dogon Shege Mota yau? To idan kowa da dubi wasanni yadda suke gudana a yanzu, wato akwai wani abu daya. Na'am. Wanda ina ga shi Bahagon Tabara duk inda an kai to duk wanda ya san shi za ka ga cewa abuki ne wanda yake taimako ne. Na farko yana da tsayi enough. Sannan kuma akwai wani abu wanda za ka ga yana yi idan zai doki mutum, idan zai kai duka za ka ga hannun nashi kamar completely bai majin nauyin shi ne. Gaskiya ne. Jefawa kawai yake. To iyaka shi kuma Dogon Shege Mota mutum ne wanda ni a cikin yan dambe nakan jima ban ma ga mutum irin shi ba. Bai da kwaramniya ga komi, daga dambe bai da kwaramniya, kuma idan ka je a zahiri ka same shi. Hulɗa ta rayuwa. Hulɗa ta rayuwa za ka gan shi kuma nan ma kamar shiru-shiru ma kai yake.
sau da yawa akan mai abu kaga ya share da abu. To idan muka duba a ƙasa yanzu nan mostly zan fara da wanda ka tambaye ni amma kuma har gaba din akan dubi ni yanzu in zan yi hukunci zan dubi performance din mutum ba ya buge mutane da yawa a'a da wayewa ne fidda gaskiya dogo shegen mota idan zaka hada shi da Bahagon Tabara ya hi Bahagon Tabara hidda yan dambe. Yasa ka ce haka nan saboda dogon shegen mota shi ya hidda shagon kosila ya kisa kuma mara gaddama wanda shi shagon kosila ya kowa ya sani ma shi ya buga damben mota final ci da Alasan nan Sokoto sannan kuma ya zo ya bige wuta Bahagon Ali Yaro ya kashe wuta duk da duban cewa wasu na dirin cewa ai kamar shi wuta ta dan sake shi ne da sauransu to ya bige alƙanan Bello yana ba da jama'a ba ya buge alƙanan Bello sannan kuma baka isa ka ce ma wuta bai iya dande ba har yanzu har gobe jibi wuta yana dande kwarai da gaske sai dai iyaka da ne shi lokaci ka san wannan daban ne gaskiya ne to gaskiya idan dai za a zo a ƙasa yanzu performance din dogon shegiyan mota ya dan hina Bahagon Tabara gaskiya ne wannan kuma ya samu asali ne daga kamar shi Bahagon Tabara irin akwai wurare inda dambe yake wanda bai cika zuwa ba ya tare kamar irin a ce wancan bangaren nasu Kebbi din nan haka wanda a can kwanakin baya idan za a zo a sami al'amin a tambaye shi cikin Bahagwai a ƙasa wa kake ganin zai kai wuri kaza ina da tabbacin abinda za in ka jero mutum 3 zuwa 4 dole yana ciki to amma daga baya dole ta sa yanzu in ma banda damben nan ba a maganin shi mafi yawa to amma shi dogon shegen mota misali daga ƙarshe ya kaga yana zuwa wurare da yawa wanda idan ma ka zo ka dubi ƙasa da tsakanin shi da dogo kowa ya bige wani kuma babu wanda ya bige wani nan Argungu duk waje ne aka bige to gaskiya kwarewar shi ta Bahagon Tabara ma cewa wani ke iya bige wani bai iya bige wani gaskiya bai yiwa yin wannan magana Bahagon Tabara kowa na iya bigewa gaskiya ne shi ba haka zaka da dogon shegen mota amma yanzu dai a ƙasa gaskiya dogon shegen mota ya yi Bahagon Tabara to kafin kawo wannan shi dai dogon shegen mota kamar yadda Shamsu ya bayani ya buge wuta Bahagon Ali Yaro kuma ya hidda shagon Kosilayi inda shi kuma dogon shegen mota shi kuma Bahagon Tabara ya buge shaƙe to dambinsa na farko gaskiya ban samu sakamakon shi wannan wasa ba Bahagon shago bane walk over ce gaskiya walk over ce ko saboda to kaga ma dai ko babu komai shi kaga dai ma kenan ba abin nan to sai kuma shi wato dogo kafin ya kawo nan ya samu walk over saboda sha'aike na Arewa bai samu tahuwa wannan wasa ba na'am da sha'aike bai samu kuma a wasar shi ta kusa da ta waccan ita wadda ya sa cancanta zuwa nan ya buge shagon Nadada wanda shagon Nadada ya hanka duba cikin matasan kudu yana ɗaya daga cikin wanda mutane suka yi na dambe ma dai gaba ɗaya dai yanzu gaskiya sannan kuma jiya ya bige dogon Cisco ya samu nasara kan dogon Cisco kuma Bahagon Jamilun Bangi ya buge Faisal shagon dogon auta to yanzu idan mun ka duba ina kake ganin yiwuwar final shi ga wasa ta Argungu ina dawa kake sa ran zai hito final in an ka duba waɗanda a tsaye yanzu to kamar yadda kai bayani idan Bahagon Tabara da ya bige dogon shegen mota Bahagon Jamilun Bangi ya fi kai final idan kuma shi Bahagon Tabara ya bige dogon shegen mota shi kuma idan shi dogon shegen ya bige Bahagon Tabara shi kuma dogo ya kai final haka to wasan yau gaskiya kamar yadda na yi ma bayani tun dazu to gaskiya ni mostly na yi tunanin cewa dai duk wanda dai za a yi final da shi lalle da dogo zai final kana ganin misali ko Bahagon Tabara ya hito misali sai dai a bashi magana ya hakuri ya jaye mu sosai dole saboda dogo ya fi kowa cancanta a yanzu dai babu wanda ya kai cancanta babu wanda ba wai duk wani dan gurma da ke Najeriya ina ganin ya hip hop akan dogo bisa ko wani dan wasa ma yi me ya kamata dan ga yan damben na Jamus saura guda biyu ya kamata su yi suna iya su buge dogo cikin su dogon Bahagon Audu Bahagon Jamilun Bangi ba yake da quality din da zai iya ganin kila koda za a iya tabuka wani abu a zo a gani ga wannan wasar ta final in Allah ya saki wani hake ganin cewa zai yin wani abin a zo to
dogon shegen mota da shi da dogon dogo idan ka diba yanzu tsakanin su kowa bige wani kisa da gaskiya ne ka kenan me daidai ake a yanzu Bahagon Jamilun Bangi dogon dogo ya mai kisa daya wanda sun yi ta damben amma bai rama ba yanzu a ƙasa dai dogon dogo yana bin Bahagon Jamilun Bangi kisa 1-0 amma a yanzu ga Hof da kuma jin abin nan sa rai idan da za a riba jaruntaka ne yanzu gaskiya da zan hiba Bahagon Jamilun Bangi karfi bisa ga dogon shegen mota to ana abin da yasa damben su na karshe da na gani da dogon dogo na ogere ne shin ko ibada nan dai wuraren ne na ibada ne ibada ne to lalle gaskiya ni duk kalar damben da na gani shi kuma Bahagon Jamilun Bangi wanda ya kalli damben shi can inda aka dan fito baya kadan idan zai zo ya comparing da yanzu an samu bambanci kuma na ƙwarewa na gogewa wanda idan da a ce Bahagon Jamilun Bangi yawo yake kamar yadda saura ke yi wallahi tallahi da yanzu ban tunanin cewa Najeriya akwai wanda zan iya ce da mahulla akan Bahagon Jamilun Bangi amma ne shi ma yana da wannan matsala wadda mu yaushe muke ta yi mu yan dambe muke nusar da su wanda shi ka shali custom ya zo ya wannan magana inda wasu da sun ga kamar misali laifin shi wanda idan zaka zauna ka fahimci maganar da yake ma maganar shi akan daidai take gwani ba a so a ce ya zauna wuri daya saboda ko neman ka za a yi nan za a zo a same ka dan halaka ka za a yi za a halaka ka nan ba tare da ma kowa ya san ka duniya din ba gaskiya to ka zauna wuri daya bai da amfani sannan namiji ko ina aka je namiji ba zan zama wuri daya bane ba to amma da shi yana daga cikin abin da ya cuce shi gaskiya ga ɗaukaka shi amma ne duk wanda ya kalli dan bayan shi Katsina akwai yan dambe waɗanda ya buga kamar duk abin da ya ce sugar ko kuma kai ba za ba sai na kirga ba suna da yawa waɗanda ya dambe da su suna da yawa kwarai da gaske to gaskiya a performance ɗin shi da yanzu sannan babban abin shine inda ake samun sa'ar mahi yawa shine idan na zo a ce yau ina da tsayi ina da karin da zan kare kai ba za ka yi ta tsuwa kawo garan ba to shi Bahagon Jamilun Bangi yana da tsayi duk yan wasan nan hudu yadda ka san an zauna fa an tace gaba ɗaya hudun nan kowane dogo ne ba gajere ko daya haka Allah ya azo su nan to Bahagon Jamilun Bangi yana da wannan quality din mutane ba za su san shi ba sabanin kamar yadda nace ma wanda bai yawo misali ga dambe akwai jarumai da yawa Bahagon Alkan Sula ko shi na bada bayan da shi duk duniya ta san shi fa amma inda a ce yawo yake zuwa gidajen dambe da yawa da yanzu ya gagar kowa duk Najeriya gaskiya ne amma kuma zama wuri daya ya zo ya lalata mai harka in dai zan zaba ni dai na hip-hop akan Bahagon Jamilun Bangi duba da shi dogon shegen mota gida yake buga madandi to kusan ce yana da an ce yana da wani daurin gindi shi ne aka jira ya kowa samun daurin gindi irin yadda aka so kadi da ya buge wuta yadda an ka dauke shi sama kamar ma ya ci fa abin da ke fa ai argungu yake buga madandi a wannan nan shi sai to kaga shi argungu yake buga madandi ba shi ne ga ba akwai yaki ba karamin yaki ba amma idan ka zo ka ce da Shamsu na hiddanin waɗanda za su yi final yanzu final din na tahi yadda ake so mun ce to da Allah ya hankuri dogon dogo ya zo ya rashi da dogon shegen mota Bahagon Jamilun Bangi an ba sori ka kai kana da kwarewa amma dai bar dogo shegen mota ya buga wato wani abin ban shawa game da shi wanga competition shan suka duba wanda ya nade yana da mota na biyu yana da mashin na uku yana da mashin kuma yana da mashin na hudu kuma yana da kuɗi naira 500 kusan ce yayi to in ba Sakkwato ba ina aka taɓa nan Sokoto su suka fara a ce har na hudu yana da kyauta kuma kaga anan bangaren shi yanzu Tambola ya zama abin koyi ya zama abin koyi ya kawo wani abu na ci gaba kuma ya karba wani wuri to in dai har shawara zan bashi ya gode ma Allah kuma ya ci gaba da yin irin wayannan abubuwan wanda za su yawa wani jama'a kaya abu yau gashi Allah ubangiji ya sanya mutane a fara kwaikwayon ka dole yanzu za a yi magana dole a yi magana ka saboda kai ka fara kawo a ce an yi gasa an kare ai hannu hudu yana da kyauta a haka aka ba jini naira 500 din shi kasa kwarai da gaske to na jinjina mai wannan kuma dan wannan damben na argun gaskiya ni na jima ban gane da shi ba na biyu mashin na uku mashin gaskiya wannan ba karamin to gaskiya wannan ba karamin ci gaba ne ba a duniyar dambe ta haka damben argungu ya kawo ci gaba sosai
wanda ina jinjina musu akan wannan abin nan din kuma ina tunanin duk wani mai sha'awa harkar dambe insha Allah zai jinjina musu akan haka. To cikin masu kallon mu wanda zamu jinjina ma akwai Ali Mabera mai haya gidaje shi ma muna jinjina mai cikin da dai ba gidan dambe ba ma abuci kallon dambe ba ma abuci kallon dambe ne kuma kace 100,000 guda ya shiga gidan dambe kare ya je ya dan sai kaza ko kihi lalle. Mu koma Sokoto. A Sokoto birnin Shehu Shansu akwai wata gasa da an kawara wadda da harko ana ganin ta da wasa amma ta dauki kai hankali da kallo. An yi wasa tsakanin Bahagun Manca da Bahagun Mai Takwasara wanda mun riga mun tattauna. Amma kuma akwai wani hasashe wanda kai dangane da shi dambe na biyu da an kafafata tsakanin Autan FBS da shi da Shagon Nadada. Na'am. Kafin a taka wannan damben na fahimci wani abu guda akwai kuma abubuwan da mutane sun kare ga wadi bayan damben. Na fahimci Nadada da Autan FBS ba su dambe. Ba su dambe. Na farko kenan. Na biyu abinda na fahimta bayan an ƙara damben shi Nadada ya duka. Ya kamar ya gaida jika irin girmamawa din nan dai dan dambe. Ya girmama shi sai kamar ya hankuri cewa dole ta tassaye. Yayi dambe da shi. Shi a matsayin mai gida yake da shi. Saboda me dangantaka gaskiya ba wai ta irin mai tsawon nan amma ne yana gaba da shi gidan shi ya sani yana gaba yana gaba to wa irin wannan girmamawa ce ai haka ya faru ranar da dogon za su yi dambe da alƙanan Bello a Maraba sai da yazo ya duka dannan za su yi ya gaida alƙanan Bello ya dawo shi aka ci gaba da wasa wannan shine spirit kaga gaskiya irin hakan ne ka san wani gabana yake amma tunda wasa ta hada mai rabon bara ya kaya kawai amma dai akwai girmamawa wannan akwai hankuri na hidda ka mai gida yawwa kai hankuri amma wallahi tallahi yana girmama ka amma dai nan kam na hidda ka gaskiya. Shagon Nadada ka sa ran damben sa ya kare da shi da wanga cikin wannan kankanin lokaci tun da damben duka bai wuce turmi guda ko turmin gudan bai ma minti biyu to ai abin da ka san da muka yi magana bayanin mu ne ma na ce ma shine Shagon Nadada tashi hankalin Nada ne yad bani shine dogo da suka yi dambe da shi nan Sokoto gaba na gani haka irin kalar damben da na gani nasu na tabbata sai na fahimci cewa lalle ashe shi wannan Shagon Nadada da abu biyu ne da yake da shi farkon zuwa shi ya dambe da garkuwar kurma nan Sokoto a garkuwar kurma a duniya dambe ba ma sai amma wani bayani game da shi ba suka je can Argungu still dambe mota ya hada su wanda shi karshe dai dambe wurin biyu suka yi turmi kusan 6 ko 7 sun kai daga karshe da shi ya fidda garkuwar kurma na'am dogo ya rige shi aka zo nan garin ya sake kama dogo aka yi dambe ranar da suka sauko suka yi sannan kuma the next day da ya to kuma wurin dogo din yayi ya je kama shi inda dogo ya sa ya mai bayanin cewa yana da rauni a hannun shi ne kuma ga damben da ke gaban shi na mota wanda yana da muhimmanci sosai to wannan kwarin gwiwar da na gani nashi na farko na tabbatar da yana cin duka na biyu kuma ya iya dukan sannan kuma ba dan dambe ne wanda zai kama gudu ana zaga fili da shi ba gaskiya ne Autan F5 hannu yake da shi ba kaɗan ba gaskiya ne ƙarfi amma cin duka ka san na gaya ma ko kaɗan bai cin duka kuma alhamdulillahi wani zai ga kiyayya mutum ne kake a'a ni zan kalli kowa da kowa zan kalli wane ne in kalli wane na san wane kalar damben shi zai iya ba wane matsala wallahi na san duk da zaka sa duk wannan hannun Shagon Nadada da duk zai samu Autan F5 na san duka ɗaya wallahi sai an raba sai gaddama wannan gaddama za ga ta ƙari kuma cikin iko Allah dai gashi yadda abin ya zo ya yi ba tsahi bane ba komai ne ba kawai hasashe ne hasashe bai zama dole ba idan Allah subhanahu wataala ya sa ya zama daidai da yadda Allah ya tsara ne sai ya je iyaka ni abinda na sani ne na bangaren aiki na kamar yadda kuma kake fade ko yaushe aikin mutum ya bar sha ma kai don ka a gane ba na shi ba wannan shine bayanin di gaskiya to bari mu duba sauran wasu wasanni da za su sake dauka bayan an yi wanga damben na Argungu tsakanin dogo da shi da dogon Cisco za su dawo Sokoto cikin wannan da gasar damben mashin din nan ba kila gobe ban ba mu da tabbaci don ban yi magana da ko guda cikin su ban sani kewa sun kama hanyar dawowa ko ba su dawo ba amma damben nan zai ƙara zafi ko kuma la haula wala quwwata illa billah akwai wasu abubuwa da suka biyo baya dangane da shi dogon Cisco bayan an hidda shi kaga irin bidiyon da ya saki
akwai abubuwa duk da ni dai personally na lura da shi cewa hakanan kuskure ne. Duk da mutum in yana cikin bacin rai wani lokacin bai control ɗin abin nan ne shi. Kuma na ji daɗin irin yadda ya responding cewa wallahi kuskure ne cikin bacin rai ne, kuma insha Allah zai yi duk abin da ya kamata ya ga cewa wannan matsalar an kai karshen ta, kuma muna roƙon Allah ya sa wato irin waɗannan abubuwa su ba faruwa cikin kuma Allah dai ya sa shi kan shi Dogon Cisco ya bamma Allah kuma ya roƙi Allah ya sa haka ya zama alkhairi gare shi. Idan sun haɗu Sokoto inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yana yiwa fansa na dukuwa. La hawla wala quwwata illa billahi. Lalle haɗuwar Dogon Cisco, damben Dogon Cisco da Dogo Sokoto, ina tunanin ranar idan Tambola ya ce naira 5,500 za a kalli dambe. Ya kamata a shiga a kalli wannan damben wallahi. Don ina da tabbacin sai ayatul nuku ranar da balbalin bala'i. Me yasa zai ayatul nuku tsakanin? Na farko dai shi kaga Dogon Cisco cikin takeici yake. Kafin su yi wannan damben sai damben kasuwa kaga yadda ya kare. Idan za ka yi jojin ɗinsu a lokacin za ka ce ai wa'annan kowa ya kai. Gaskiya. Aka zo aka bige shi Dogon Cisco jiya inda kaga shi kuma sai yake dubin ma cewa ba tsan tsagwaron dambe ne ya bige shi ba da wasu ƴan maganganu ka gane haka. To yanzu shi Dogon Cisco ko da zai dawo Sokoto buga wannan damben ina ga ya ba da wannan abin cikin zuciyar shi zai zo. Gaskiya. Na farko. Na biyu kocin su Kudawa. Rana ana haɗa damben kaji bayanin da ya yi. Me yace? Ce cikin filin nan da ya Dogon Cisco bai taɓa faɗuwa ba. Wadda haka wannan karon ma wallahi Dogo ya sani. Shi sai dai ya kwanta ya kyale Dogon Cisco tsaye yan dai suna raye. Alkawari kuma ma still wannan din. Kamar da yana ce ma yana cikin takeici ne. Shi kuma Dogo a yanzu musamman kaga yadda wata Ebbet. Yana ga cikin misali ginshiƙan da ake tunanin cewa an haifa kansu ko. Gaskiya ne. To Dogo ya san a nan gidan dai, ya sani nan gidan dai yanzu, kai ba nan gidan ba. Ba kowane ɗan gurmaɗa ne zai buga dambe ɗan gurmaɗa su samu hop da ƙarfin gwiwa da komai irin shi ba. Shi kuma zai yi ƙoƙari ya kare wannan martabar. Shamsu gasa saboda lokaci nan za mu dakata. Idan Allah ya kai mu gobe za mu ci gaba da wannan shiri. To kamar jiya shi mai gida ya yi bayanin za a ci gaba da yau. To ban sani ba kai ko kun yanke za a ci gaba da gasar ta mashin yau. A'a sai dai mun shiga mun ga abin da Allah ya yi Shamsu. To amma dai kowa ya kokari ya shigo. Saboda dogon dan ta gaya insha Allah ya dawo. Akwai wannan jikakkar gaba ka san abin da Bahagon Umar ya ce za mu koma mai sharhi a ya ji a katin da ya ce shi yake so ya fara bashi fasaka a kai ga kowa yi. To insha Allah nan za mu dakata, kuma kada ku manta ku ci gaba da yin mana subscribing a channel namu musamman Al-Amin Sokoto TV official, sabuwa da gidan mu Arewa akwai Shamsu Shagon Niga TV. Idan kuka je page mu na Facebook akwai Al-Amin Sokoto TV a page mu ne na Facebook da yamma. Ko ma kuma wasu bidiyoyi wanda kamar misali na Al-Amin Sokoto TV wanda kuke bukata za ku iya samun su a wannan sabon insha Allah. Wato sannan akwai masu bukatar memory kamar yadda muke tallatawa na tsohin waƙoƙi na dambe na gargajiya ko wani iri ne, da kuma irin tsohin bidiyoyi tun daga kansu Mamman Rabagar da masu Jafaru Kura. To sai ku tuntube mu a nambobin wayar da kuka gani akwatin talabijin din ku. Amma madadin shi Shamsu Shagon Niga da ya bamu dama muka tattauna da shi, ni Al-Amin Sokoto da ni shirya kuma na gabatar nake cewa ku huta lafiya. Jama'a assalamu alaikum, ina muku fata alkhairi.